Da alamu tashin alƙiyama ƙasar Amurka ne ke shirin tsayawa a yi mata hisabi ko kuma in ce an ma fara yi mata hisabi. Abubuwa suna ta ƙara fitowa fili, abubuwa suna ta ƙara bayyana game da dalilan da ya sa manyan ƙasashen duniya allies ɗin ƙasar Amurka ke ta neman mafita suna tserewa daga ɓangarenta. Irin abin da ya faru tsakanin ƙasar Pakistan, Saudi Arabia da Turkey yanzu fa yana shirin faruwa a ɓangaren Asiya tsakanin ƙasar South Korea, North Korea, Japan da China. Babbar magana. Ko kun san dalilin da ya sa ƙasar Amurka ta cire ƙasar Siriya daga cikin jerin ƙasashen da suke ɗaukar nauyin ta'addanci tsawon shekaru 47 aka cire su a yau? Zan faɗa muku a cikin wannan bidiyo. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo insha Allahu mu tattauna tare da ku. Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu bibiyan mu kamar yadda muka saba ƙoƙarin mu na kawo sahihan labarai game da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Insha Allahu kamar kullum dai yau ma ina ɗauke da labarai kamar yadda na hakaito muku kala biyu. Labari na farko labari mai daɗi da yake faruwa ko kuma yake shirin faruwa a yankin Asiya da kuma labarin dalilin da ya sa ƙasar Amurka ta cire ƙasar Siriya daga cikin ƙasashe masu ɗaukar nauyin ta'addanci bayan ƙasar ta kasance tsawon shekaru 47. Hankulan mutane ya rabu a waɗanda suke da tunani na cewa ƙasar Siriya tana yi ma ƙasar Amurka aiki har sun fara tafi. To gaskiya ta bayyana ba wannan dalilin ba ne. Abin da yake faruwa shi ne a cikin wannan watannin an ga manyan ƙasashen duniya suna ta gudun neman ceto, suna ta neman mafita na raba gari da ƙasar Amurka. Da farko zargi ne ya shiga, gani ake kamar wani tarko ne, amma sai ga shi manyan dalilai suna ta ƙara fitowa fili a'a neman ceton rai suke, neman mafita suke yi. Dukka waɗannan ƙasashe yanzu na faɗin duniya sun riga sun gano Amurka is not reliable ally. A duniya ƙasar Amurka ƙasa ɗaya ta yanke shawarar taimaka ko a mutu ko a rai ita ce ƙasar Yahudu. Amma kowaye kai a faɗin duniyan nan komi irin dangantaka da alaƙa da ke tsakaninka da su da irin bauta musun da kai, billahi lazi Allahu huwa za su iya sauke ka su kama wanda suke ganin zai amfane su a daidai wannan lokaci. To wannan dalilin da ya fi sa aka ga waɗannan ƙasashen na Larabawa sun fara yunƙurin tserewa su yi military alliance. Kwatsam kawai sai ga labari. Ku duba irin tashinar da yake faruwa tsakanin North Korea da South Korea fa. Kun san dai mugun abokanan gaba ne, kullum ji ake kamar kafin ka ce kwabo yaƙi zai ɓarke a tsakankaninsu. To biyo bayan cin amanarsa da aka yi, lokacin da aka zo aka ƙulla za a military drill ɗin nan, shugaban ƙasar Amurka ya buƙaci da su zo su taimaka a rusa ƙasar Iran, suka ce a'a ba za fa su shiga wannan yaƙi ba. Shugaban ƙasar Amurka ya juya musu baya, ya fara faɗin maganganu marasa daɗi a kansu yana yaban abokanan hamayyarsu North Korea, har yana cewa ma wannan shugaba akwai fahimtar juna tsakaninsa da shi, saboda shi ya rage ƙarfin military drill ɗin da za a yi, har ma ya fara ikirarin za su haɗu da shi a wannan shekarar su tattauna. Sai ƙasar South Korea suka ce dama haka abin yake? Wato lamarin ƙasar Amurka akwai ban tsoro da tashin hankali. Su fa South Korea su ne 'yan gaban goshin ƙasar Amurka. Su ne ake alaƙa ta soji, tsaron ƙasar kacokan suka yadda suka miƙa shi ga hannun ƙasar Amurka. Suna jin cewa yau da wani bala'i zai faru tsakaninsu da North Korea ba su da uban da zai cece su a faɗin duniya sai ƙasar Amurka. To yau kuma ƙasar Amurka ita ce take ikirarin akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da wannan maƙiyan nasu, har ana shirya zama ba a san ma me za su tattauna a tsakiya ba. To fa shi kenan fa South Korea fa suka gane cewa fa to lallai fa suna ruwa. Irin dai abin da ya faru da Saudi Arabia aka hana ta tace uranium, irin dai abin da ya faru da Turkey aka ƙi saida mata da jirage, to su ma kun ga waɗannan irin dai cin amana da suka ga za a musu. Mu ne asalin allies ɗinku, mu muke biyan biliyoyin daloli ku kare mu a shekara, da ku muka dogara in ma yaƙin ya ɓarke, ku za ku rinƙa kawo mana tallafi na makamai da abubuwan da muke buƙata mai nasara akan North Korea. To yanzu kuma ku ne kuma gefe kuna cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninku da su, kuna magana za ku yi zauna da shugaban ƙasa a tattauna. To nan ne fa South Korea suka ga cewa to yanzu bari mu ɗauki shawara mafi a'ala. Dama wannan shawarar kowa ya santa. Mutane kawai 'yan iska ne wani lokaci idan ba sun ga halaka ka ba sa dawowa cikin hankalinsu. To yanzu South Korea ta fara buɗe ƙofar tattaunawa tsakaninta da North Korea. Abokanan gaban kenan. Yanzu mu maslaha, maganar tashina da yaƙe-yaƙe a fara rage ta, a fara diflomasi, a fara harkar zaman lafiya da mutunta juna. Na ce kowa sun ga uwar bari kenan.
ai dama abin da muke ta cewa ƙasashen nan su yi kenan. Duk bidiyon da zan yi sai na yi wannan magana. Sai na ce wai su ƙasashen nan wane irin ƙwaƙwalwa Allah ya saka musu ne. Ya za a yi a ce kana da maƙoci kamar ku ɗaya a fuska, yaren ku ɗaya, jinsin ku ɗaya, wai a ce kai baka da buri sai tare da makamai ku kashe junanku. Kuma wasu farare ne daga can gefe suke zuwa suna zuga ku. Sai abin ya dinka baka mamaki. Wannan magana duk bidiyon da zan yi a faɗin duniya sai na zo na yi ta ina ƙara jinjinawa ina mamaki. Na ce ku duba ƙasar China da Taiwan fa. Jinsinsu ɗaya yarensu ɗaya wannan ɗan tsibiri ne ya ɓalle daga cikin ƙasar China fa, amma kullum zuga ku ake ana saida muku da makamai wai ku yaƙe su. Ku duba ƙasar Rasha da Ukraine jinsinsu ɗaya yarensu ɗaya ji abin da ake zuga su. Sai abin ya rinka buga min ƙwaƙwalwa ina mamaki duk da dai na san dalilai amma ya kamata a ce ai masu hankalin cikin ƙasashen sun fi marasa hankalin cikin ƙasashen yawa. To haka ɓangaren Asiya ake, ɓangaren a gabas ta tsakiya su ma haka suke. Haka ɓangaren China da Pakistan ku duba ku kalle su ko kunya ba sa ji. Yarensu ɗaya mutanensu ɗaya amma kullum za mu murƙushe ƙasa kaza shirman banza dofi mutane ba su da kan gado. To haka ma Larabawan ake musu. Balarabe da Balarabe ka ji ana sai mun kashe juna, musulmi da musulmi sai mun yaƙi juna. Kullum fa tunanin mutanen duniya kenan. Kuma duka waye behind the scenes wannan crisis ɗin waɗannan masu jan kunnen. To shine North Korea suka ga da South Korea bari mu fara rage yunƙurin kashe juna akan ki Amurka tunda ke ce kanwa uwar gami. Ga kina a can ƙasar ga kina a nan ƙasar. To yanzu sun fara buɗe ƙofar diplomacy a kan ya za a yi a rage wannan tension ɗin da barazanar hargitsa kanmu. Kun ji ƙarin banda Larabawa to su ma ɓangaren Asiya sun fara ɗauka. Ba wannan bane barazana mafi girma ga ƙasar Amurka mai bugun zuciya dub. Barazanar ita ce Japan. Jama'a Japan ta tura delegate ɗinta ƙasar China a tattauna yadda za a rage barazana da tashin hankali a tsakankaninsu. Babbar magana. Very good. Jama'a mutanen nan ko dai suna jin yarenmu ne na Hausa irin saƙonnin nan da muke aikawa muna cewa abin da ya kamata a yi kenan. To dai kun san ƙarshen tashina da tashin hankali ai babu kamar barazanar China da ƙasar Japan. Saboda misali ita ai Taiwan ɗan tsibiri ne da kawai idan China ta ga dama rana ɗaya za ta iya tada jiragen yaƙi a kewaye tsibirin kawai a mai da shi China. Babu abin da zai faru. To ita kuma Japan ƙasa ce take da ƙarfi kowa ya riga ya sani. Ai Japan tana da ƙarfi. A yaƙin duniya na biyu ne aka zo aka mai da ita haka ta zama wannan lamari. Kuma har yanzu da za a sakin ma Japan mara. Billallazi suna da fikira da fasaha da duk waɗannan ƙasashe da kuke ji suna ƙera makamai sai sun jira sai sun biyo ta bayansu. Saboda su Allah ya musu fikira da basira Japan da kuke ganin su. To yanzu da fa ƙasar Japan kacokan rayuwarta tana hannun ƙasar Amurka ne. Saboda ku duba wani abu, ƙasar Amurka ita ce ta rusa Japan ba, ita ce ta fara jefa mata makamin nukiliya. A farkon ba tarihin makamin nukiliya ba taɓa jefa shi a wata ƙasa a faɗin duniya ba sai a ƙasar Japan. Kuma wa ya jefa shi? Ƙasar Amurka ce. To amma a ƙarshe ƙasar Amurka ce ta zo ta kalailaye ƙasar Japan ba. Ta mamaye ko'ina ta nuna ma ƙasar Japan duk duniya baki da maƙiya kamar ƙasar Rasha da China. Kullum tanajin mu haɗa kai idan Rasha da China suka za su yaƙe ki mu shiga miki. Da Allah ku ji wani rainin hankali. Kuma wani abu idan ya faru za ku ga ƙasar Amurka labari ne kawai na fatan baki. Babu wani tallafi da za ta iya mata na zahiri da za ta iya ƙwatan kanta daga waɗannan ƙasashe. Kawai barazana ce ta mu kwashe tattalin arzikinku ku rinƙa siyan makamai a gurinmu ku zama muna juya siyasar ƙasarku. Amma da gaske za su taimake mu idan waɗannan mutanen suka zo za su afka mana wallahi ƙarya ce. Saboda haka Japan duba da irin abubuwan da suka faru na tsagwaron tsabar cin amana a shekara ɗaya kacal a 2026 ɗin nan. Japan ita ma sai ta ɗauki darasi irin wanda ƙasar Saudi Arabia da Turkey suka ɗauka da Pakistan. Irin darasin da North Korea da South Korea suka ɗauka ta shiga jeri. Yanzu haka magana da nake muku jirgin ɗan ƙasar Japan fa suna fa China fa babbar magana. Ga kaɗan daga cikin dalilai guda 4 da ya sa Japan ita ma ta fara tunanin bari ta tattara ina ta tsere. Wato ƙasar Canada, ai duk kusancinka da ƙasar Amurka ba kai Canada ba. Canada fa maƙociyar ƙasar Amurka ce. Kusan ƙasar Amurka ta yunƙurin wai ta mai da ƙasar Canada ma ta zama 51 state na ƙasar Amurka. Bai yiwu ba. Wai yau sai gashi shugaban ƙasar Canada yana maganar wai ƙasar Amurka tana musu barazana tana sa musu takunkumai ne da tarif. Wai saboda ta karya tattalin arzikinsu su zama bayinta sai na ce ikon Allah. Wato wai ku maƙotanku ma saboda tsabar zalama ‘yan uwanku farare ba za ku ƙyale su ba? To ina kuma ga sauran ƙasashen duniya
Maganar da na yi ɗin nan ita Japan ta fara kalla ai. Duk kusancinku da ku da kuke da waɗannan fuskar da irin tsarin ku duk ga 'yan uwanku can kun basu kun zo kun liƙe musu. To ga maƙotansu nan sun ƙi ƙyale su sai sun karya arzikin ƙasar saboda ƙasar ta zama under control ɗinsu su suke juya komai a cikin ƙasar. Yanzu da ake ta ɗauki ba daɗi ƙasar Japan Canada ta ƙi yadda ƙasar Amurka ta sa mata 50% tariff. Wannan na ɗaya daga cikin dalilai. Dalili na ɗaya kenan. Sai kuma dalili na biyu. Ƙasar Spain. Ƙasar Spain saboda ita ma ta ƙi yadda a taimaki ƙasar Amurka a yaƙi Iran. Kuma ƙasar Spain tana nuna goyon bayanta akan ƙasar Palestine da rashin goyon bayan abin da ƙasar Yahudu take yi a wannan yanki. Tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke kira a zo a yi two state. Ƙasar Amurka ta yi barazanar yanke hulɗa ta kasuwanci kowane iri da ƙasar Spain. Biyu kenan. Sai kuma na uku shi kanshi su kansu alƙalan kotun hukumar ICC ta duniya ba fa su tsira ba. Da suka fara nuna goyon bayansu da nuna rashin amincewarsu da irin kama karyar da Amurka suke yi da Yahudu a faɗin duniya na gabaki ɗaya hukunce-hukunce kawai na ta'allaka ne akan abokanan gabansu. Idan su ne ko allies ɗinsu wannan kotu bata isa ta yanke musu hukunci ba. An fa sa ma waɗannan alƙalai takunkumi a Amurka ta sanya musu. Dalili na uku kenan. Sai kuma dalili na huɗu. Ƙasar Oman tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suka zama mediators gurin sulhunta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Amma yanzu da ɗan wani saɓani ya faru, tuni ƙasar Amurka ta fara tunanin bari ta bambame su da bama-bamai. Wato ita kanta ƙasar Oman za a yi amfani da bama-bamai a bambame ta saboda ta ɗan nuna tana yin ƙoƙarin wata yarjejeniya da ƙasar Iran akan batun Strait of Hormuz. Ku duba fa, waɗannan taimakon ƙasar Amurka suke a sulhunta yaƙin da ke faruwa tsakaninsu da Iran a Strait of Hormuz, amma an fara musu barazanar za a hallaka su. Ƙasar Saudi Arabia mai sanya hannun jari da yake dala tiriliyan ɗaya, hannun jarin da ba wata ƙasa ta taɓa ɗiban kuɗinta ta je ta sa a wata ƙasa. Ta zo ta nemi 'yar ƙanƙanuwar buƙata ta a bata dama ta tace uranium, an hana ta. Ƙasar Turkey tana cikin ƙungiyar NATO. Amurka tana da military base a cikin ƙasarta. Ta nemi a saida mata F-35 Lightning. Ƙasar Amurka ta ƙi saidawa saboda ƙasar Yahudu. To kawai waɗannan ƙasashe daga baya da suka koma suna can nesa suna hango irin wannan rashin mutuncin da ake wa mutane sai ga to mu kuma mu ma namu yana nan zuwa. Za a mana haka. To ita ai South Korea an ma yi mata. Tun da gashi nan daga cewa ku zo ku taimake mu yaƙi mun ce a'a an fara muku barazana mun yanke military deal ba za mu yi da ku da sojoji da ya kamata ba. Kai yanzu ma za mu zo mu zauna da shugaban ƙasar North Korea. Kai sai Japan ta fara tunanin to wayannan mutanen fa babu wani mutum a duniya da suke ganin shi da kima da daraja in ba Yahudu ba. Kuma za su iya cin amanar kowa. Saboda haka maganar su ci gaba da ingiza mu ƙulla mummunar wutar gaba da al'ummar da muke yanki ɗaya. Kuma daga rana ɗaya su zo su zame. To gwara mu raba ƙafa mu zama zalo jahimi. Muna can muna nan. Saboda haka yanzu ƙasar Japan ta yanke shawarar wannan tsabar tashina da sa'insa da suke da China a daina shi. A dawo mu ƙulla alaƙa da ku ta kasuwanci ta diplomacy. Saboda haka duk ran da wani abu ya ɓarke ket suna da ɗayan hannun sai su gudu su bar Amurka su je su manne da 'yan uwansu dama shi kenan. To dama da me suke tada hankalin al'ummar duniya ai wane zai yaƙe ka ne. To jama'a kun ji fa dalilin da yasa na ce ƙiyama Amurka ta tsaya kenan. Saboda haka duk wani mutum mai ɗan kokonto da zargin me yasa Saudiya ta ɓalle, me yasa Turkey ta ɓalle, me yasa Pakistan ta ɓalle, to yanzu ka samu ansa. Ga North Korea dama ita already dama kun san ba ta tare da su. South Korea ta ɓalle yanzu ga uwa uba Japan. To yanzu a yankunan duniya ina ne ya rage? 'Yan ƙasashe ne kaɗan kawai suka rage su ma su dawo cikin hankalinsu su tsere. Kowa ya fara guduwa, kowa ya fara ɗaukan saiti zai tsere daga yankin ƙasar Amurka. Wannan shi ne jama'a. To Allah ya sa mu dace. Wannan dai abu yana mana daɗi muna ci gaba da murna kuma muna fata wannan abu ya tabbata. Sai kuma labari na gaba. Wannan labarin ka mai da hankali sosai ka saurare shi da kyau. Za ka ƙara samun ansa akan dalilin da ya sa ƙasar yaƙe-yaƙen waɗannan ƙasashe ke ƙara ƙamari ko kuma dalilin da ya sa ƙasar Amurka take yaƙan waɗannan ƙasashe Iran, North Korea, Cuba da dai sauransu. Ka biyo ni cikin wannan bidiyo da zan kawo maka. Zai baka wasu satan ansa da kuma rikice-rikicen da ke cikin ƙasar Siriya da zarge-zargen da wasu suke kawowa na ganin kamar ƙasar Siriya aiki take yi ma ƙasar Amurka. Duka zan baka ansa a cikin wannan bayani da zan maka. To a ƙarshe dai ƙasar Amurka
ta cire ƙasar Siriya daga cikin jerin ƙasashen da ta sanya ma takunkumi, ta kuma sanya su a cikin jerin ƙasashen da suke ɗaukar nauyin ta'addanci a faɗin duniya. Jama'a kun ji fa wai ƙasar Siriya tana ɗaya daga cikin masu ɗaukar nauyin ta'addanci a faɗin duniya. Lokacin da aka sanya ta shekaru 47 ake magana, tun 1979 aka sanya ta a cikin jerin waɗannan ƙasashe, irin kwatankwacin dai irin ƙasar Iran shekaru 47 da sauransu. Kun sani su Iran tun lokacin da aka yi juyin juya hali suka yanke duk wata alaƙa. To yanzu tunda ba za mu more ku ba, ba za mu saka baki a harkar siyasa ku ba, ku kuna ɗaukar nauyin ta'addanci. Haka ƙasar Siriya, kun san mulkin da yake hannun waɗanda suke mulki, Assad family, to su ne duk aka sa su a cikin wannan jerin. Babu maganar a cire ku, he kun yi bend knee, kun durƙusa kun nuna cewa we are ready to obey, shikenan sai a cire ku. Amma in dai ba haka kuka kasance ba, to har duniya ta naɗe kuna ɗaya daga cikin masu ɗaukar nauyin ta'addanci. To mutanen duniya abin da ba sa ganewa kenan. Sai a rinka jona wani musulmi ɗaukar nauyin ta'addanci kawai saboda bai biyayya ba ne. Saboda ƙasar Amurka ta cire ƙasar Siriya daga cikin jerin ƙasashen da suke ɗaukar nauyin ta'addanci bayan tsawon shekaru 47. Sai kuma wani abu mai cike da ban mamaki. Ƙasar Amurka ta cire ƙungiyar Al-Nusra Front, wato wacce a yanzu ake kiranta da Hayat al-Tahrir al-Sham, wato HTS kenan. Ita wannan ƙungiya ƙasar Amurka ita ma fa ta cire ta daga cikin jerin ƙungiyoyin da suke ƙungiyoyin 'yan ta'adda a faɗin duniya. Kun san wannan wace ƙungiya ce? Wannan ƙungiyar fa ita ce ƙungiyar da shugaban ƙasar Siriya na yanzu Ahmad al-Shara ya jagoranta, wacce a da take a matsayin reshen Al-Qaida. Ita wannan ƙungiyar ƙasar Amurka ta cire ta daga cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda a faɗin duniya, ba fa dan sun daina ta'addancin ba. Kun san me ya faru? Wato ƙasar Amurka, kamar yadda kuka ga manyan ƙasashe suna ta guduwa suna koma ɓangaren China da Rasha. To ƙasar Siriya kada ku manta ba ƙasa ba ce da ƙasar Amurka take control. Ƙasa ce da ƙasar China da Rasha suke control ɗinta. Rasha ma ta fi ƙarfin iko a Rasha a cikin Siriya a kan ƙasar China. Saboda haka wannan shugaban, ƙasar Amurka na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka taimake shi ya kama karagar mulki. Amma ya hau karagar mulki bai yi full obey wa ƙasar Amurka kacokan ba. Ya ɗan raba ƙafa. Yana ɗan ɓangaren Rasha, yana ɗan ɓangaren Amurka, ya dai zama kamar shi nutura ne. Duk da ƙasar Amurka ce ta ɗora shi akan mulki, amma kuma bai nuna 100% a shirye yake ma ƙasar Amurka biyayya ba. Wato a lokacin ita kanta ƙasar Amurka buƙata gare ta na a kori ƙasar Rasha daga cikin ƙasar Siriya, a karya ikonta a fitar da ita. Kuma bayan gwamnatin Bashar al-Assad ta karye, ai an ga ƙasar Rasha ta fita daga cikin ƙasar Siriya, babu sojojinta a ciki. Amma yanzu waɗanda suka rage a cikin ƙasar Siriya akwai ƙasar Yahudu, akwai ƙasar Turkey, duka suna ciki. To a yanzu bayan ƙasar Amurka ta cire sunan Siriya daga cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda, wannan ƙungiyar wacce Bashar al-Assad wadda Ahmed al-Shara ya jagoranta, wacce ke reshen Al-Qaida ce, kuka ji an cire ta. Kun san farashin da aka biya? To farashi ne aka biya na ba ni gishiri in ba ka manda. Ita kanta ƙasar da cire ta, da cire wannan ƙungiyar da shugabannin ƙungiyar wadda ake neman su ruwa a jallo, ta biya farashi ne wato an ƙulle yarjejeniya da ƙasar Amurka. Za a ƙarasa erasing ɗin ƙasar Rasha daga cikin ƙasar Siriya complete. Har yanzu ƙasar Siriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke siyan man fetur daga hannun ƙasar Rasha. Kuma har yanzu ƙasar Amurka kun san tana yaƙi da Rasha a Ukraine. Tana bin duk wata ƙasa da take da iko da ita ko ta isa da ita, tana ci gaba da ƙulle yarjejeniya da ita na isolating ɗan ƙasar Rasha, a daina siyan komai saboda tattalin arzikin ta karye. Yaƙin nan ma take ci gaba da iya ɗaukar nauyin shi ta hanyar sai da man fetur, ya zama na ta gagara, babu kuɗi, ta karye, sai su yi nasara a kan ta kai tsaye. Wato babban kifi Amurka suke so su kama, kuma kifin nan ba zai taɓa kamuwa ba, don a abubuwa yadda nake gani kifin nan zai wuya ya kama. Insha Allah akwai buƙatar in zo in fara kawo muku labarai akan zallar abin da yake faruwa tsakanin Rasha da Ukraine da Amurka da ƙungiyar NATO, amma ba akan wannan channel ɗin ba, a ɗaya sabuwar channel ɗinmu da muka buɗe, wadda har yanzu ba na samun damar yin aiki akan ta saboda ayyuka sun yi mana yawa. Saboda labarin suna da alaƙa da juna, duka waɗannan labaran ya kamata su ma can gefen mu ringa ƙoƙari muna taɓawa insha Allah. To saboda haka yanzu idan kun yadda kuna so mu yanke hulɗa da Rasha,
kun san har an fara tattaunawa da Rasha da Siriya akan cewa Rasha za ta dawo da base ɗinta cikin ƙasar Siriya. To waɗannan yarjejeniyar aka ƙulla tsakanin ƙasar Amurka da Siriya akan ku mana wannan aikin, mu kuma za mu cire sunayenku daga cikin jerin sunayen ƙasashen da suke cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Wannan ƙungiyar fa ta Al-Ƙa'ida jama'a, wacce kowa ya san wace ƙungiya ce a faɗin duniya, tana daga cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda misali. To amma yanzu yau an wanke ta. Shugabansu kamar yadda wannan shi shugaban shi kanshi shugaban ƙasan wanted ne a wurin ƙasar Amurka, har kuɗaɗe an saka a kawo shi ƙasar Amurka ta hukunta shi. Yanzu aka taimake shi ya zama shugaban ƙasa. To shi ma yanzu shugaban wannan ƙungiyar an wanke shi, ita ma ƙungiyar an wanke ta. Amma farashin shi ne ku dakatar da hulɗa da Rasha ta hanyar siyan man feturin su da kuma batun dawo da sansanin sojinsu a ƙasar Siriya. Wanda dawo da sansanin sojin ƙasar Amurka, Rasha mutum biyu yake yaƙa. Yana yaƙar Yahudu, yana yaƙar Amurka. Su kuma ba sa son wannan ikon ya dawo. Kamar yadda kowa ƙasar Yahudu ta haukace, Turkey tana so ta dawo cikin ƙasar Siriya. Nan ma wani abin baƙin ciki ne suka fara harba makami ana neman a fara yaƙi. To wannan shi ne asalin abubuwan da su waɗannan ƙasashen da Amurka da Yahudu ba sa ƙaunar ya faru a cikin ƙasar Siriya. Jama'a ban sani ba ko bayani ya fito fili. Clear, yanzu no doubt, abubuwa sun bayyana muku a fili. Ba ƙasar Amurka ba ƙasar Yahudu ba ne kaɗai ba sa buƙatar wata ƙasa ta zo ta kafa ikon sojinta a cikin ƙasar Siriya, har da ƙasar Amurka. Ita Amurka ba ta son Rasha ta dawo, kuma tana so a yanke hulɗa ta ci gaba da alaƙar sai da man fetur tsakanin Siriya da Rasha. Sannan kuma tana so kada a bata dama sansanin sojinta ya dawo, saboda ikon da suka daɗe suna nema a cikin ƙasar tsawon shekaru 47 ya gagara, yanzu suke ganin shi a hannunsu yana shirin ƙara kuɓucewa ta hanyar dawowar Turkey, ta hanyar dawowar a ƙasar Rasha a cikin ƙasar. To jama'a kun ji yadda abubuwa suka rikice, aka yi ba ni gishiri in ba ka manda. To wannan shi ne, na kawo wannan labarin ne saboda ƙarin wani bayani da zai wanke maka kokwanto, kada wani ya buga maka ƙwaƙwalwa ya ce ai gashi nan saboda Siriya aiki suke ma ƙasar Amurka, gashi nan ma yanzu ta cire su daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Aiki suke musu, amma aikin ba sun yi irin full commitment ba ne. Ku fahimci haka, da full commitment ne ba su isa su yi hulɗa da Rasha ba. Duk ƙasar da ta yi full commitment ga Amurka to ba ta ba Rasha, saboda kun san me yake faruwa ai a yakin da ake fafata a yanzu haka a Ukraine. Saboda haka a yanzu suna neman full commitment na ƙasar Siriya ne su cire kowa. Amma na tausaya ma ƙasar Siriya, za su ci ubansu, za su ɗanɗana kuɗarsu idan suka raba ku da wanda zai taimake ku. Haka za su ƙyale ƙasar Yahudu ta gargaza ku, ta yi muku duk abin da take so a faɗin duniya, ba uban da kuma ya isa ya ƙwace ku. Ku rubuta ku ajiye wannan abin da zai faru. Irin abin da waɗannan ƙasashen suka guda suka tsere daga hannun ƙasar Amurka, su kuma yanzu waɗannan shi suke shirin jefa kansu. Za ku gane kuranku. Lokacin da kuka karɓi mulki, ƙasar Amurka ta iya hana Yahudu ta kakkawo muku hari kan cibiyoyin makamanku, ba ta hana ba ko? To yanzu haka in ta kori Rashan, ta kori Turkey, to za ta bar ku da wa'yancan. Su ragargaza ku, su ƙwace ikon ƙasar ku, za ku ɗanɗana ku da ku. Ɓangaren Siriya kenan. Yanzu ƙasashen da suka rage suna cikin ƙungiyoyi masu ɗaukar nauyin ta'addanci a faɗin duniya. Akwai ƙasar Cuba, akwai ƙasar Iran, akwai kuma ƙasar North Korea. Yanzu su ne suka rage yanzu. Kun ji fa? Babu laifin da suka musu. Inda za su koma kamar Siriya, yanzu sun zama su ma za a tsarkake su zama they are fresh countries, they are not terrorists, they are not sponsoring terrorists, haka za a ce. To jama'a wannan shine a takaice. Wannan bayani na san insha Allah ya fito fili, komai ya bayyana. A nan zan dakata ka da bidiyon ya tsaho da yawa. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin ƙara samun wasu sahihan labaran game da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.